Officers, kun shirya? Par. Yes, sir. Me tsumman, mara tsumman, me tsumman, mara tsumman, me tsumman, mara tsumman, me tsumman, mara tsumman, kun shirya za ku je zama sojoji? Yes, sir. A aikin soja babu gudu, babu ja da baya. Ga sa babu gudu ba ja da baya. No going back. No going back. Ofisa, tare shi ya kwace mu waya. Waya ta ce ofisa. Sai kuke jira ku bi shi mana. Kai, ina komanda? Ina ga fa ya harbe shi. Duk kai ka ja mana wallahi. Dama shi bai iya boye mu a bullet ba. To mu tafi kai. Ai mu idan muka zuciya bacewa muke yi.